Basara ka gani? Wai tana zuwa. Yauwa to mun gode. Ka gani? Ba canji, ba canji. Ya, ita ce wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kamata adan gari. Na'am. Zip dai. Ya gari ji. Lafiya ya gari. Lafiya kalau. Ya kike yi. Lafiya lawa da lai. Lafiya kalau. Ke aboki na bai ƙarya ba fa. Ka ganta da yau da nake wa salama. Ai an kusa wajen wata uku yana bani labarin ke. Alla. Ina landing ji ai ina jira. Shine guide din nan da nake da tuwo mu zan hada ku. Okay, wanda ka mun maganan nan. Ka san wallahi lokacin da ka mun magana ina Malaysia. Okay. Mun je Malaysia lokacin na je duba wani kaza haka. Okay. Da baban mu sai siya. So sai yasa mun da. Ni da ban dariya. Wallahi.